Rashin ganin ki ya kan hana nishadi. Karkasar banne ai gero da reni, ni sana je ka ko ka je marani. Ki shi ya saka nake karsan ki, kin yi da zabin da matar da zan aura. Kina da kyauta na kin rike addini, shi ya saka masu nan ki ya zamzara. Tsananin rabuwa aka je kan cikin teku, cikin ta can ni ko na tsinci allura. Masoyiya ba zan barki ba. Idan ka bi na haka ka ci burina, aure da kai shi ne zai fi mini daɗi. Rashin masoyi ya kan saka illa, ina same ka ina ta zumuɗi. Aure da kai shi ne babban jari, amma kai fiɗa masa masa hali. Annuri na ba zan barka ba. Zama da ke ni yanayi mini daɗi. Rashin ganin ki ya kan